kaga wata cikai irin yan matan da ake yayi wannan kabari ni zan take ta dare ne kake gani ware kuwa ai mu zuwa kaji Hi baby. Barka. Yawa sannunku. Ya kike? Lafiya lau. Madalla. Yawa sannu. Baby, haba kamar ki haka a ce kin zo nan kina tsaye a cikin rana na haska ki. ni ma ne mamaki wallahi Motar mu ne ya lalace sai nace bari dan samu dan mai a caba sai dan rage min hanya. So gaskiya ne ni kaina kin ganna a ƙasa ko? So ni ma wai fa na biyo layin nan ne na ɗauka zan samu irin abin hawa ne direba na ya ɓata ko ba aka ba mutumi na. gaskiya ne ka san lokacin da ka je China nan by the time da ka dawo kai wani haske ni ne mamaki daga just 2 days ma kawai daga ka ci canja kawai da abubuwa sun zama wani iri Ka san mu irin mu inda an gane mu sai a iya ɗauke mu ma. Shi yasa su kun ga su wasu matan ma ba su iya kwantar da hankali su ci arziki. Shi yasa ba wani san gwada kaina nake ba wai ko a gane wane ne ni da wane ne. Don haka ki kwantar da hankalinki ki kwantar da kai ki ci arziki. So da ni ba a ƙasar nan nake ba. Sati 2 da zuwa na gashi duk ne baki. ka san ruwan Najeriya namu ne an riga an gurɓata shi duk wasu abubuwa ma dai duk sun buga sun Don haka in kina so ki kwantar da hankali ki ci arziki ki kwantar da hankali. Mutumi na wai ya turo miliyan 5 din nan da muka yi magana da shi wannan gayan. ni ban ma mai da hankali kansu ba amma dai ɗazu dai na ji wani alert so amma ni I don't care about it irin ka gane so I'm busy irin na dan yi abubuwa haka so amma dai zan duba dai in Duba in ba shi bane in ci mutuncin shi. Ta ya za a yi tuntunin ba shi naira miliyan 5 ya turo a ce wai har yanzu bai turo ka duba in ba shi bane sai na ci mutuncin shi. ba matsalbarin duba yanzu Okay. Miliyan 5? ai ba wani abu ne No karki damu miliyan 5 wannan ina jin dan shati ne kyauta da su yanda kika san ne kyauta da naira 50 ba wani damuwa na bane ke ma ki kwantar da hankali in Allah ya yarda laki ci arziki ba wani damuwa bane din na baki ni 5 million. kaga ma turo su ma ashe ma tun ɗazu wajen minti 45 ma kenan kai Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo don Allah don annabi ne kira ka hakuri. Ke? Inda me yake? Tsuguna a gudan. kai ku dakata kai dakata Hakuri mai kai gida. dan uwarka kai ba na san ina magana wani na magana Na yi shiru. tabbur ma wuka zan yi mugun aiki kai miliyan 5 fa kace Wallahi yalla bai naira 5 ban maganin shi haka na tashi. Ni yanzu ma wallahi ko karyawa ban yi ba. ni kunu kawai na sha ko siga ma babu na rantsa da Asamadu sai ka fito da wannan kudin kai ba kai bane dan gidan Abu mai koko ta tankwana Wallahi yalla bai ni ne ka ma ga ka san ni ko 5 ban maganin shi ni ne. Wallahi tashi ware Wuta kewa. wai sata